أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومما تضمن هذا هو نن هو ما هو سبي سما وما أوصى به جماعة من فقرائه كان دقى أبن دا شيو تجاني ووصى دقى تشكين صحابا صبسيا وقد وردوا عليه سنجور صزائرين سنة ما سزيارة من فاس وكان فيهم من هو من أبناء الصالحين الكبار دقى تشكين دسا كاما سزيارة أقول يا أم من يم ون من يم وليي mutanen kirki daga cikin su akwai ƴaƴansu da suka zo suka kawo mai ziyara amma nasuhu ba mu yi nan ba kuwa mun yi nan ba yawa wani mata da mana hatan alwasiyatani ina daga abin da waɗannan wasiyoyi da muka gabatar suka kunsa daga nan daga shi daga garin shi ne ta'arifu zaka san ma ashara ilayhi nazim abinda maimunatul mulki ya nuni gare shi da inda ya fada ya ce khalifatul fadal wato khalifa na wanda yake mafi fici ta'arifu zaka san annahu warisa maqama aslafihi ya gaji matsayin margayansa fi dilalati ala Allah cikin shiriyar da mutane zuwa ga Allah wa kamalil ma'rifati billahi da cikakken sanin Allah لأنه خلف أخاه دنيا يا خليفة جدًا وانسى القطب مولانا التهامي قطب النم شقب متهامي وهو شقب متهامي خلف والده يا ذم خليفة أنا ما يفنسى القطب سيدي محمد قطب النم سيدي محمد وهو شيكما علف جده يا ذم خليفة كاكنسى القطب مولانا عبد الله الشريف جتوا ما ودا علينا أن نتعرض هنا لنبذة من التعريف بهؤلاء السادات الكرام yace nan bai zama wajibi akan mu mu kawo wani dan yanki na sanar da su waɗannan shugabanni da muka faɗa ba wato mu faɗa wani abu dangane da su haisu jarrafin nazmi zikirhum gashi ambaton su yazo a cikin waka to amma dai ba lalle ne sai mun faɗa wani abu na tarihi su ba lima fi zalika saboda abin da yake cikin min mazijil fa'idi na daga قارو فائدو دي أساني يتمدوكا المعينة للمريد والنزاس تيمكي مريدي أساني كم يغيسكا فيما هو بسرده غا أبند مريد سادك يكي كي من سلوك طريق التزكيا ندك شغا حنيا تطرقكا فنقول توقاتنا مضام فرآرام چي أول من نزل بوازانا نها بلا إسالة العيان فرقون ون دي پار سوكا أغرن النوازانا دقوا انشان شوا قبني مسنا جدهم القطب الأشهر kakansu kudubin nan shahararre maulana abdullahi sharif shine farkon wanda ya fara sauka wa zana wa kana fi awwal amrihi a farkon lamarinsa shi abdullahi sharif ya bahasu an ahlin khair wa salah ina neman ina mutanen kirki suke ina waliyai bayan Allah suke wa dalubu man yadullu ala tariqir rushd wal falah ina neman wanda zai sa shi akan hanyar tsira da falaha fadulla zaka nuna masa ala shehil kabir aka ce ka je wajen shehil nan babba al-arif al-shahir masalan allan nan shahararre sayyidi ahmad bin ali sarsari ka je wurinsa hada arkan tariqati tubaiya ɗaya ne daga cikin shugabannin tariqa tubaiya aljazuliya ta imam aljazuli ash-shahiratu bi garbina wata wannan tariqa aljazuliya tubaiya ta shahara a wannan yanki nan fa wafada ilai sai tafi wurinsa za'iran yana mai ziyara sun manqata ilai sannan kuma ya yanke gabarinsa wa awwala fi suluki tariqil iradati alai ya zama ya dogara a hanyar nufinsa zuwa ga shi wannan malami wannan wali sarsari faj'alahu fi bustanin sai shi wannan da ya je wurinsa din sai wannan shaykhi din to ahmad bin ali sarsari sai kai shi fi bustanin lahu wata gona ya khadumu lahu ya masa hidima a wannan gona ويسلو ما يتاج إليه ويسلو ما يحتاج إليه فبقي على ذلك مدتا يظن أو النونغونا ينا كل مسألة النونغونا ثم وجهه إلى تطوانا دقنوكم سيشتو سيأجيوان قليل أكيشو تطوانا شما بقصد قراءة الإمدى نير نجي إمدى نير يجي تنجي كراتو ثم من حي إلى فاس دقنوكم سيشتو يجي فاس
ولازم قراءه العلم يلزم قراءه العلم بها او ان او ان غرور او كما افاس مدته من الوقت مثو وظهر له خلال مدته اقامته بها كرامات كرامي دي واسن بينا اورنسا تصاون زمنسا او ان او ان غري نفاس كانت على ما صار عليه حاله اليه wato wanda karamun suka nuna bisa ga halin da shi yake kai amaratun wa alamatun wato suka zama alamomi ne gare shi akan abin da yake kai walam ma tawaffa shehu asarsari sanda shehin sanna sarsari radiyallahu anhu Allah ya dirshi ya rasul wazalika a shekarar da ya rasu shine sanata 27 wa alf shekara ta 1120 da baka wa 27 dubu da 27 daga hijira nazala mudakashkar ya sauka a wannan gari min kabilati masmuda daga wata kabila da ake tuma masmuda wan azal alin nasilin khalwati lil ibada ya tubu gabar mutane ya rabu da mutane ya shiga halwa wa makasana 14 shahara ya zauna cikin halwa shekara go a wata 14 shekara dai kenan da wata biyu لا يخرج با يا فتوها ولا يلقى احد با ما غنسا الا رجل واحد سيور متن ديا من الشرفاء daga sharifai ismu sayyid abdul karim ailawat shine kawai yake ganin sa kana ya tibi ma ya taju ilai shi yake ka masa abin da yake bukata na ci da sha da sauran abubuwa wa haddasa anhu annahu ma dakhala alayhi fi waqtin min laylin aw naharin illa wajadahu qa'iman ala qadamihi yaqul wannan mai masa hidima din wanda shine kawai yake ganin sa kullun yake zuwa wurin saboda bukatun yau da kullun yace bai taba zuwa shiga wurin sa a dakin halwar nan sai ya tada shi a tsaye akan kawahun sa ya kulu ga abin da yake fada a addu'ar da yake Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi sallam addu'ar da yake kenan duk sanda yaje wurin sa a tsawon wata 14 din nan in zai ganshi a tsaye kuma wannan salatin yake karanta la yaftu an salati annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba yankewa gabarin yo annabi salati wa illa idza kana mutalabbisan bi salati sai an sallah yake amma in ba sallah yake ba to ba abin da yake ba salatin annabi ba wa hadasa aidan wannan mai hidima ga wannan bawan Allah ya bada labari annahu dakhala alayhi sabihata allati lati futiha alayhi ya je wurin sa wa shegarin da Allah ya masa fatahi fi waqtil galasi a lokacin duhu fa wajadahu sai ya same shi mustalqiyan ala ard ya kwanta ya ringine a kasa fa an kar zalika min hali sai ya ci ya kuma nan zai irin wannan kwanciya rigingine a kasa fa kallamahu fi zalika sai masa magana ya ci aya agar makalla ya kuma ga an irin wannan kwanciya fa akhbarahu sai ba shi labari bi annahu qarfutaha alai ai an masa fatahi ne wa qala yace dakhala alayya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ai baran ga maka manzo Allah ya shigo min fa qala li yace dani ya abdullahi ya kai bawon Allah umdud yadaka kami ko mun hannunka warjilaka da kawarka wa qabil man ja'aka kazo duk wanda yazo ka karbe shi wurinka faman qabalahu ma ka gani ko bawo aminu to ka gani ko duk wanda yazo wurinka ka karbe shi ka gani ko kuma duk wanda ya sumbanci wayannan hannaye naka da kawahunka bawo aminu minan nar ya zama amintacce daga wuta fa atazara lin nabi sallallahu alaihi wasallam sai shi wannan ba Allah sai kafa uzuri ga annabi bi annahu la yaqdiru ala muraqatin nas to ai shi yanzu baya ma san ya ga mutane shi bare har wani sai ya sumbaci kafa sa ko hannun sa fa ali sallallahu alaihi wasallam kallahu manzo Allah ya sake ga ya masa duk wanda yazo ya sumbanci kafarka ya zama amintacce daga wuta fashtaka amran akhara ga gani ko sai manzo Allah ya sake mai mata fashtaka amran akhara min muraqatin nas sai ya sake ba da labari cewa ainihin yanzu ba na ma bukatar ne in ga mutane fa a rasulullahi alaihi wasallam kalamun manzo Allah ya sake mai ta masa da salisan so uku duk wanda ya sumbanci kafarka da hannunka amintacce ne daga wuta fa inda zalika to daga nan haraja sai ya fita wanda sabali da awatul khalqi ya kama ne kiran halitta ila Allah zuwa ga Allah kaga manzo Allah baya so ya zama ya ce shi ya ke bantu ba ruwan shi da mutane a ka fita dan mutane su amfana da kai fakharaja wanta sabali da'watul khalqi lillahi yakafu zuwa ga kiran mutane zuwa ga Allah wa kana min amrihi ma huwa mashhur kai wannan dai bawan Allah lamarin sa ya zama shahararre ne daga lamarin sa wanda kowa ya sani summan taqala min mudashir shaqar
to sai kuma ya cira ta daga wannan gari wa nazaral magala ya sauka a wani gari da ake ce magal fada qarbihi garin ya masa kunci farta hala sai ya tafi wani zala wazana sai ji wannan gari na wazana sayyidi bidar sayyidi abi salham fil qadim wa zakaru sun ambata anna wirdahu shi wannan bawon Allah da ya samu wannan fatahi ya samu wannan matsayi ne wanda da ya sumbace hannu kawawunsa da hannayensa amintacce ne daga wuta aka ce da me ya samu wannan sai ya ce kana min as-salatil mazkuri mazkura ba wani abu yasa na samu ba salatin nan da yake Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wa sallam wannan salatin nan da muka fara da Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammad nabiyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam shine kullun abin da nake a tsawon wannan shekaru da wannan ne na samu wannan makami المذكور 20,000 طيب واتو ابن دا yake yi yana yi 400,420 صلاتن دا yake yi kenan 400,420 اللهم صل على سيدنا محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم tsawon wannan shekaru to da wannan ya samu wannan matsayi wa min babi kharqil aadati wannan kuma daga cikin abubuwan da suke saka keta alada wala gaba wala garaba ta fi zalika min amsali wannan kuma ba bakon abu bane a manyan a mutane irin sa wai huka an ba da labari annahu radiyallahu anhu Allah ya zada shi zikira lahu ar-rajul an ta ba shi labarin wani mutum wai annahu yahtimu al-qur'ana shi yana sauke qur'ani fi nisbi sa'atin a awa a rabin awa a minti 30 yake sauke qur'ani ana bawa shi wannan bawan Allah da ya samu fata فقال سيتي الرجل عندهم اي من ذاك يتو رجل اورن منيا هكذا بختمه وهكذا بختمه واشار براسه يمينا وشمالا ينوني ده كانسا داما ده هغو سدك دين wannan ya sauki qur'ani a cikin minti 30 shine ne so sa'ata ai ba wani abu bane akwai wanda in yi haka ya sauke in yi haka ya sauke sadaka wannan ba abun mamaki bane dan yana saukewa a cikin minti 30 suma kharabahu min ba'dihi waladuhu al-qutb sayyid muhammad sannan dan sa qutb muhammad shi ma shine ya zama haliban sa shi wannan bawan Allah wa qad zakara lahu haqiqa man arafa bihi min al-akhlaq az-zakiyya wal ahwal as-saniya ma yubahhiru al-uqul haqiqa an ambaci abin da yake rinjayar da hankula na daga dabi'oyinsa tsarkaka da halayensa madaukaka wala yafi bi sharhi al-maqul magana ba za ta iya cika bayani akan dabi'oyinsa da halayensa ba ku kana ala tariqati walidihi yana kan shi ma ya bi kan hanyar mahaifinsa ne min al-iksar bi salati al-nabi ba ya da komai in ba yawaita salatin annabi ba ana allal wa qurafan na da dare da rana ba abin da yake masa salatu annabi wa kana kasiran ma yaqulu da yawa ma zaka jina ta ma nalat ar-rijalu ala al-maqamat illa bi kasrati salati ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam dum ma rijalu wanda kaza an ce wana ne bai samu abin da ya samu ba na matsayi sai da yawan salati da yake wa annabi sallallahu alaihi wasallam wa kana rufatu radhiyallahu anhu rasulullah sallallahu alaihi wasallam shi ta zama lailatul jumu'a ranju daren juma'a ne at-tasi'a wal 20 min muharram 29 ga muharram sanata 20 wa 100,000 shekara ta 120 kuma khalafa walidu al-qutb maulana tuhami sannan maulana tuhami shi kuma ya zama halifarsa wa kana ala tariqati walidi shi ma kan hanyar mahaifinsa yake wajaddihi da kakansa wata hanya ce min kasratu salati ala rasulillah ba su da komai in ba yawa ta salatin annaba wa kana ayyamu tufuliyatihi lokacin da yake yaro ya zama ya khadimu jaddahu yana yi wa kakansa hidima maulana abdullahi shine shugaban abdullahi fa kana ya hamilul mashaqa yana daukar nauyi hamlan lahu ala makarimin akhlaq dan bisa ga daukan wato manyan dabi'u wa kana yulazimuhu bi safar al hadar ko da yushe yana lazumtar wannan kakan nasa in yana gari ko in yayi tafiya kasirat ta'zim la yana yawan girmama kakan nashi wa kana idza arada salata kakansa idan ya zai zama zai salla atahu bil wudu shi zai kawo masa buta alala wa qaba ala ra'si ya tsaya ya kawo masa muta yana Allah sai ya tsaya a kansa a gani ko hatta ya faraga har ya gama alula fa yuqaddima lahu na alaihi sannan sai ya mika masa takalman sa liyal basahuma dan ya sasu wato da ya mika masa muta sai ya kwashe takalmin sa ya rike sai ya tsaya a kansa a gaban sa
yana jira ya gama alwala sai miƙa masa. Fa bainama huwa waqifun zata layyumin, wata ran yana tsaye a gaban kakansa ya rike takalma yana alwala. Wannal ala yadihi hatta kalman sana hannunsa izhar lahu, sai wani abu yazo masa arai sai ya ce ah annana alal qudbi ai takalman qudbi la tuhmalu kazalika, ba haka ya kamata a rike ba. Fada alaha ta ta'ibdihi, sai ya sa takalma a karkashin hammata sai ya matsa takalma, ba a hannu haka kawai ya kamata a rike ba, kamata a sashi a hammata a matsa. Suma bada ayyamin, bayan kuma an dade wasu kwanuka kuma hadara lahu, sai wani abu ya sake zuwa masa ne sai ya ce ah ya annahu yanbaghi la an tuda ala alqalbi, ai takalman qulubi kamata yayi a kama shi a dora akan zuciya. Fa fa'ala zalika, sai yayi haka ayyaman wasu lokaci. Suma hadara lahu, sai kuma ya sake wani abu kuma ya sake zuwa masa sai ya ce kai annahu la yanbaghi laha takalman qulubi, ba haka ya kamata a yi da shi ba, illa an tuda ala ar-ra'si, a dora takalman aka dan girmamawa shi yafi. Fa fa'ala biha zalika muddatan, shikenan sai zaman yaka durke takalmin kakan sai ya dora takalmin aka. Wa kana idza faraga jaddu min al-wudu, sai zaman kakan sai ya gama alula, wa arada an yarfa rasahu, yana so ya daga kansa an yarfa ra azala ha bi sur'atin hatta la yarahu, ya dora takalmin aka yana ta alula, sai yana ta alula sa da ya gama kafin ya fuskanta shi, sai maza ya maida ya sauka da takalmin daga kansa, dan baya so ya ga cewa ga inda yake dora takalmin. Fa zahila maratan, wani lokaci sai ya shagala ya sa takalmin a kasa. Tunsa ya dora aka. Fa qala lahu, sai ya ce dashi ma haza, me wannan kuma? Fa qala, sai ya ce ya sayyidi, ya shugabana, law kana indi mawdu'un, da ina da wani wuri a alamin ar-ra's da yafi kai, laj'altuha alayya, to wallahi da na dora takalmin aka a wurin. Fa da alahu, sai ce to Allah ya maka albarka. Wa qala, yace Allahumma, ya ubangiji ne, fi'u minni, ka amfanar da shi da ni, kama in tafa'atil ardu min as-sama, kama inda kasa take amfanuwa da sama, sama na yin ruwa, kasa na amfana. Wa adalahu du'a, ya sake maimaita masa addu'a, bi zalika ba miraran ba so daya ba, Allah ka amfanar da shi da ni. Fa kana min amrihi ma kana, to saboda ka ga tuhami mulana tuhami lamaran sai ya zama inda ya zama, wato albarkar hidima da yawa kakansa da girmama wanda yake yin ga yake bawa kakansa wannan kudubi. Wa kana yatabarra'u min ad-da'wa atamma bara'ati, zaka same shi mai kukuta mai daga da'awa, baya da'awa, bai damu da cewa da yin da'awa ba. Fa firu min ad-da'wa wa la tantamu laha wa qulu abidullahi adna al-khaliqati, da haka shi ta nace mu gujewa da'awa, kar mu dinga jingina kanmu zuwa ga da'awa, ka gani ko, mu zama bayan Allah, ne mu ne makaskanta a cikin bayan Allah, kar mu zaina nuna wani da'awa a cikin abuwa. Wai huka, ya ce an bada labari anna rajulan, wani mutum, min fuqara abihi, daga almajiran mahaifinsa, arada lahu wa huwa bifasin, ya taɓa zuwa wurin sautan afas, fa halafa lahu bi talaqi la rafa'ata qadama, ya rantsi masa, ya ce na rantsi da Allah ba za ka ɗaga daga nan ba, hatta ta kubirni bi bi maqamika bayna al-awliya, sai ka gaya mun matsayinka, kai wani matsayi kake da shi a walitaka ko kuma a tsakanin waliyai, kai mai matsayinka. Fa qala lahu, sai ta ce inna ma ana kal ardi, ai ni kamar ƙasa nake, wal awliya kal ashjari, su kuma wali sauran waliyai su kamar itace suke, kaga ai ƙasa, ai ƙasa ita take amfanar da itatuwan ko, to ma'ana yana nufin shine shugaban su dai. Fa ashara ila annahu qulubun, yana nuna masa dai shine shi qulubi ne, dan ya zama shine kamar wato ƙasa, sauran waliyai sun zama kamar sunan itace da ake rike kan ƙasa. La'anna al-ashjara, ita abin da yasa, saboda itatuwa la tamutu illa ala al-ardi, ba ta tsurowa sai a ƙasa, wala tastaqillu bidunha, ba inda itace zai tsaya ba tare da ƙasa ba, kaga dai shine yake ƙaru da ƙasa kenan. Lakin ata bi zalika ala wajhi tabarra'a fihi min ad-da'wa, amma sai yazo da magana ta hanyar da bai yi da'awa ba, bai fito fili ba, ya ce shi kulubi ne, amma ya yi shagube wanda kai zaka iya gane cewa eh shi kulubi ne. Min ad-da'wa wata fadda min al-ahd li kamal adabihi ma Allah, wato sai ya kauce daga wata wannan wato magana da ya faɗa, saboda cikakken ladabin sa tare da Allah, ne ko ne fito ce ko ne ne sai shagube. Wa kana nufatu radiyallahu anhu, rasulullahi ta zama yawmal isnani,
ranar litinin mahallar muharram min farkon muharram mai girma fatihi sabi'in wa ashirina wa mi'atin wa alf farkon muharram na shekara ta 1,127 wa fi hadha alqadri ja wannan gurgurdo mai kasarna at-ta'arud ilayhi wanda muka ni zamu bayani akan shi huna mimma ya ta'allaqu da abin da ya rata bi qaulin nazimi daga fadan maimunatul murid da ce khilafatul fadala wato khalifa mafifita kifayatun ya isa wallahi waliyyu tawfiq wal hidayah to yana nuna cewa dukkan su duk wa'anda shehu jaddin nan ya jaje wurin su duk kowannen su ga sanan kowanne ga matsayin sa ga iyayen sa ga kakannin sa dukkan su kudu bai ne wa mal qudum maulana amara sikali jama qudubun nan maulan mu amara sikali al mazkur wanda muka ambata fa huwa ma'rufan bi fas sananne ne a fas wadihun mashhurun bayyananne na shahararre wa siyaqun nazmi tsarin wato tsaro wanda mai waka yayi yani anna sayyidina radiyallahu anhu cewa shi Allah ya dade shi akhadha anhu ya karbo wani abu a wurin sikali aw tabaraka bihi ko ya nemi albarka da amara sikali li'atfi ala al-qutbi qablahu dan yayi adafin sa ga qudubin da ya gabace shi walaysa al-amru kadhalika yace ba haka amin kaba idan sabitu abinda ya tabbata mimma balagana an shayr radiyallahu anhu ga abin labarin da ya zo daga shehu tijani annahu shahadahu fi hadhihi al-wijhati bi fas ya dai ganshi a wannan tafiya ta shi da ya fas wa absaruhu ya ganshi wa lam ya'khudh anhu shay'an amma bi karbu komai a wurin sa bal lam yukallimi fi shay'in aslan shehu tijani bi magana da ahmad as-sikalimi a koma a kowane abu fofau bima akhbara bihi an nafsi ga yadda shehu tijani ya bada labari wa zakaruhu kuma ga yadda shehu tijani ya ambata wa qassaraha sahibu al-jami' bi zalika shi ma mai littafin jami'u ya faɗa haka cewa shehu tijani bai karbi wani abu a hannun ahmad as-sikali ba wa bayyana wajhal illati bima hunalika ya faɗa kuma dalilin da yasa bai karbi wani abu a wurin sa ba a cikin kitabul jami' faraji kalamahu ka je ka duna ka duba zancen mai jami'u din nan fihi a wannan wuri mutamahalan munshidan fi tilka al-halati saniya mutamathilan wato ka je ka duba zancen sa inda yake ya shimfida inda ya rera waka a cikin wannan hali inda yake cewa wa idza karatun nufus kibara ta'ibat fi muradiha al-jisam idan rayuka suka zama manya ne to jiki yana wahala a cikin neman tabbatar da burinta fal illatu fiha yace illa a ciki kal illati kamar illa kana fil imtina'i fi musa'aratil qudub qablahu kaga ni ko kudubin wanda shehu tijani ya fara haduwa da shi da ya bashi yace to ka ci gaba da ba mutane yace a'a aini yanzu kaina ta kaina nake tukunna ba ta mutane nake ba to shi ma illar kenan da yasa bai karbo wani abu a wajen Ahmad Sikalli ba fi talqini wurdihi lin nasi min ishtigali bima ahammahu min amr nafsi saboda abin da yasa shi ya himmanta da kansa ne kawai ba da sauran mutane ba da mutane ba ma aqau bi zahirul hal ga abinda zahirin hali ya bayyana fi zalika lokaci na daga cikin wancan lokaci min al-iltibas na daga wato rikici ala anna al-illata fi zalika ala al-haqiqati illa dalili a cikin wannan a haqiqa ya anna sawabiqal inayatir rabbaniyati wato mai korowa ta inayar ubangiji abatta i an takuna alaihim minnatun ba wanda zai washe ta jano gure illa li sayyidil wujud sallallahu alaihi wasallam sai shi kace shugaban samammu ka gani ko kamar yanda shi ta jano ya faɗa manzalla ya ce masa walam tabqa minnatun alayka li shaykhati ni na baka wannan dariqa ba wanda zai maka gori yace ai shine ya baka to saboda ka shi himman sa dama manzan Allah ku dan kan ma wani mai gori wai shine ya bashi kaza an ba dan shi ba da kaza ba saboda ka himman sa manzan Allah har sai da ya gama da annabi din wa sharabul khaliqati shine shugaban samun mu mafi daukaka halitta sallallahu alaihi wasallam wa sharrafa wa karrama wa majjada wa azama fasarrih bima zakartuhu ka bayyana da wannan abu da na faɗa laka lakan nazara ka bayyana ka duba ka yawo da dubanka a cikin wani abu da na faɗa wa arif ka san minhu ma limadha ittakhadhat as-salalim fi sabr ka san dan me ake rukun tsani a tafiya wa kayfa taqif duna al-gayati himmatu man tasannama kamil al-inayati kahil al-inayati da kan zaka tsaya kasancewa
yaya hirman wanda ya hau tsororuwar kafada ta inayar ubangiji take wa kanna dawo hatimul haqaiqi murya ta haqiqo ta kira shi dujani wa khatabahu lisanu sirrin nadik wato sirrin a harshen sirrin sa mai magana yayi magana da shi ce fa asr bi ahlika bi kadin min al-layl ka tafi da wani kai da iyalanka da wani yanki na dare wattabi adbarahum kabum kabu wato gurabun su bayan su wala yaltafi minkum ahadun kada wani hawaya wa mudu haistu maruna ku tafi kawai inda aka umarce ku wal naqsir al-inana malai ce to bari mu jara gama amma jama'a bina al-qalam ga abinda al-qalami wato ya jamu ragaman mu inda bari mu jara ragaman mu ta al-qalami ya jamu da harshe astaghfirullahal azim inallahu ghafurur rahim ina neman gafara Allah mai girma Allah mai gafara ne mai jin kai haza yace kaman ciwon nan wa karkana sayyidina ja'alana Allahu bi imamu shugaban mu shine shi wurin Allah ya sanya mu cikin hurumin sa wa mutta'na wa sayyid al-ahbab bi ridahu Allah ya jiyar da mu dadi da sauran masoya da yaddasa ba'da ma futiha alayhi bima futiha baya an masa fatahi da abinda aka masa fatahi wa minha min sirri takhsis ma muniha baya an bashi baiwa ta irin abinda aka kebance shi da shine daga baiwa kasiran da yawa ma ya lahaju bi ta'rib bi hadhihi al-qulub al-jalil baiwa bayan shi wurin ya samu fatahi shi wurin yana yawan magana ga wannan kudubi mai girma wayin biyu an haqiqati amri shi yana na bada labarin haqiqan lamarin sa wayna wihu ala ru'usil ashhad yana fadakarwa nunarwa bisa ga gabbainan jama'a bi ali qadri cewa fa wannan wali da muke magana akan sa cewa wato mai girman daraja ne wasani fakhrihi albaharin sa daukake ne wayasrahu shi yana bayyana bi anna dabnahu dakhil hadrat fas bin shi da aka yi fas من المزايا انا لك دروجي التي تتعرض بها من بقايا الانفاس وند وات رايوكا زاس دنگا تاشن انشي سبب ايتا daga wuraren wala mahalata yace babu ku kwanto anna zalika wan awancan ko mushahado abun gani ne lima alhamahu allah liman alhamahu allah fahama an ga duk wanda allah ya cusa masa fahimta ra'ayal ayn ilu wa qulqulu واضح اتم وروهم بيانن ne mafi cika bayana bilarajin ba tare ku kanto ba wala mai ne ba tare da karyawa wal natafaddan ijmalan ma la yajma hankalta fi hadha alladhi zakarnahu musa hankali a cikin wannan abu da muka ambata huna ana limata tal ibarati ga abin da ke karshen wannan fassara min makanudin isharati daga abin da wannan ishara ta boye ya hadillahu li nurihi man yasha Allah na shiryar da wanda yaso zuwa ga hasken sa min al-abid daga bayin sa wa yaqtasu man sha'a bil karamati Allah na kibanta wanda yaso da karamci wal mazid da qari la yus'alu amma yaf'al ba tambaya Allah dan me yayi abu subhanahu wa kiyata fata gare summa idza tafaddanta lidhalika idan ka hankalta ga wannan abu da muka faɗa wa aqalta ka hankalta ma hunalika abin da ke can fa'arid amman tawalla ka kauda kai ga wanda ya juye baya wa ma yaqiluha idzal alimun ba wanda ke hankalta wannan sai wanda suke masana fahani an farin ciki ya tabbata sun hani an sun farin ciki ya tabbata lifasin da fas bijaliha da wato yankin da kasar ta ko yankin ta wayan mu'in daliha da wato bubbuga madadanta wallahu yaqulu alhaq wa huwa yahdi sabil Allah shi ke faɗa gaskiya kuma shi ke shiryar da mutane zuwa ga hanya wa ma sayyidi muhammad bin hasan alwanjali radiyallahu anhu shi ma sayyidi muhammad alhasan alwanjali radiyallahu anhu huwa kama fil jawahir kama inda zuwa cikin jawahir ma'ani min bani wanjala wanjala ya daga cikin kabilar wanjala min habl zabib min jabal zabib daga jabal zabib wa warada alayhi sayyidina radallahu anhu shawd jana ya je urus fa qala lahu sai ya ce da shawd jana qabla an yukallimahu bi shay tun shawd jana bai ce masa qala ba shine daga nan shawd jana sai ya ce innaka tudriku maqama shazali radallahu anhu ba shakka zaka riske maqamin shazali wato matsayin qurbaniya حسب ما تقدمت الإشارة كما عند نوني يا جبات إلى زوا غري في سبت النزني أثار والنواقة وكاشف حكومة مولانا حسن الونجلي يوشو تجانا مكاشفة بأمور أبوه كان بباطنه هي وندسكت كن رشوة تجاني وتشو يجع وشو تجانا أبن كيرانسا ما نحو أبن دكت شو تجاني كيرانسا شي حسن الونجلي دشو تجاني يزو دي يجع مسا كاشفيكنا
واخبره بما انت الى امره كما يباشي الابار يا متين ده شوت جان زي كاي قرشن قرشه ga matsayin da zaka samu duk ya ga masa abin da ke cikin sa walam ya'khuz anhu sayyiduna abdullah shi ma shi da zan bai karbi komai akan maulana hasan alwanjali ba wa kana wafatuhu ya rasu hududa 85 arab a iyakar shekara ta 1185 daga hijira wa amma mallaki huradallahu bi hadhihi alwajha amma daga cikin wanda shi wajen ya gamar su a wannan tafiya da yayi imam ashara ilayhi nazum bi qawlihi daga abinda mai munatul murid ya nuni da shi da fadan sa yace wa ghayra hadha yanika banda wa innan guda biyu to wa inda kuma ya gamar su fahumul waliyyu fa minhum daga cikin su akwai alwaliyyu salihu almurshidun nasihu sayyidi abdullah ibn sayyid alarabi ibn sayyidi ahmad ibn sayyidi muhammad ibn abdullah min auladi ma'ani al-andalusi radhiyallahu anhu ya gamu da wannan bawan Allah mutumin kirki mai shiryawa mai nasiha shine mai wannan suna da muka fada mutumin Andalus radhiyallahu anhu wa an salafi sali Allah ya dade shi ya dade kuma margayansa na kirki laqiya Husayn radhiyallahu anhu mashhur jan ya gamu da shi wa zakarahu san tattauna da shi wajen fi umurin a cikin al'amura da yawa kuma lamma arada tawdi'ahu da shi wajen yayin ya bankwana da shi wannan Abdullahi bin dan ma'an dinnan da za su yi bankwana da shi da alahu bi khairin sai masa yawa shi wajen addu'a ta alkhairi wa kana akhir maftaraqa alayhi karshen abu da suka gamu da shi wajen za su tafi da za su sallama an qala lahu sai ya ce da shi wajen Allahu ya'khudh bi yadika Allahu ya'khudh bi yadika Allahu ya'khudh bi yadika so uku yace Allah ya kama hannunka Allah ya kama hannunka Allah ya kama hannunka shine karshen maganar da suke da shehu da suke bankwara walam ya khusanu sayyidina radhiyallahu shi ma shehu da bai karbi komai a wurin sa lanna tariqahum tariqul irshaq irshaq ishraq da hanyar su hanya ce ta haske wa kana rufatu sarat 88 wa 100000 ya rasu shekara ta 1188 wa minhum ya daga cikin shehu da ya gama da su alwali salihu almalamiti abul abbas sayyidi ahmad alquwash nazil tazata wanda mutumin wanda ya sauka a garin da ake tazata shi wannan wali laqiya Husayn radhiyallahu anhu dan ya gama da shi bitazata a wannan gari da ake cewa tazata falakanahu zikran sai laqana shi da janan zikiri wa qala lahu yace da shi ilzamil khalwata ka je ka shiga daki wal hudata ka kadaita wa zikra ka dinga karanta wannan zikiri wasbir ka yi hakuri har ta hafta Allah har Allah ya maka fate walam yusaidu ala zalika shurta zan mai yadda ba fa qala lahu sai ce da shi ilzam hadha dhikra ka lazim tuwan dhikri min ghayr khalwatin ba tare da khalwa ba wala wudatin ba tare da kareta ba haka wannan wali ya ga shurta zan qala fil jami'i wa ayyana lahu sayyidina hadha dhikra wato shi wannan shugaba ya ga shurta zan ga irin dhikrin da zai wa qala li yace wa qala li zakartu maratan wa taraktu yace eh wataran ina karantawa wataran kuma bana karantawa wa kana wa fata da sayyidi bi tazata ya rasu shi wannan bawan Allah lailata 18 min dimad al-ula sanata 40 wa 200 ya rasu a dare na 18 ga dimada a ula shekara ta 1204 wa zakara sahibul jawami mai jawami ya fada annahu ittafaqa lahu bi ma hadha sayyidi karamatun adidatun an samu karabumi da yawa da shi tare a wajen wannan bawan Allah ka gani ko wa annahu sami'a minhu ma yanbi an tasarrufihi bi tilka albalda ya samu labarin ma irin tasarrufin da yake da ya dinga yi a wannan gari wa annahu akhbarahu bima yasluhu sayyidina radhiyallahu shi ma ya bada labarin irin matsayin da shehu dan zai kai radhiyallahu anhu min al-maqamati di ya fada shehu dan irin matsayin da zai kai wa qala zalika wa bi kama akhbara radiyallahu anhu ya ku ya daidai kuma da kamar yadda ya bada labarin na abubuwan da yace shuru zan zai hau ya zo daidai haka din kuma kai wa haula sadat yace wayannan shugabancin shugabanni da muka fada humul ladina laqiyahum sayyidina radiyallahu anhu sunne wanda shuru zan ya gamar su fi wajhati al-awwal bi fas a farkon al-ula a tafiyarsa ta farko da ya a fas wayannan shugabannin wannan waliyan da kaje mun fada wa atazara amman akhadha anhum minhum ya uzri ga wanda ya karbi wani abu a wurin su wanda suka bashi wani abu yace a'a so bashi yace ya je ya halwa yake ka baka yace a'a shi yanzu ba ta halwa yake ba ko kuma a'a so bashi duk wanda ya zo wurin sa ya bashi yace a'a
shi yanzu ba ta mutane yake ba wada aulahu suka sun masa sun mashi da addu'a bashiru sun masa albashir bima yabashiru da abinda biir auliya alahya da irin abinda waliyai masu rai suke yi wa mutane bishara da shi sun mashi da bishara wa ammal amwatu amma matatu faqad akhadha iddata an tariqihim ya karba abubuwa da yawa daga dariƙokin su amma kana yulqinuha ga wanda ya zama yana lakarata fa akhadha alqadiriyata ya kashu da ya karba dariƙa qadiriya amma kana mushtaharan ga wanda ya shahara bi tarkini ha da bada ita izza ka sannan bi fas a fas wa akhadha an-nasiriya ya karba dariƙan nasiriya an sayyidi muhammad abdullahi tazari ash-shahiri birrif wanda ya shahara a ƙauye din nan shima wa akhadha tariq al-arif al-akbar ya karbi tariqan nan ta masanin Allah nan babba sayyidi ahmad al-habib as-sad al-masi as-sal jamasi as-siddiqi amman kana ya khuzu fiha bi pass ga wanda ke bada ita a pass shima ya karba summa ra'ahu fi alamin nawmi bayan ya karba sai ganshi a bacci falakanahu asma'a ya lakana masa sunaye kullu zalika ita duk wannan fa yatrukuhu ba'da muddatin din bisho janin ya karba sai bari in ya karba sai bari talaban lil a'la yana neman abin da yafi wannan girma mahama zahara lahu kama huwa sha'anu ahli al-himam duk sanda abu ya bayyana gare shi to shine wani abu ya bayyana gare to shine gaba da wannan yake so kama inda shine al'adar ma abota himmomi himma wata take madaukakiya allazina la yarduna illa bir rutabil awali wa nasuba sayyida da komai ba in ba darajoji madaukaka ba wasa yati zikru man ada ulai al'ala da sannu za mu fadi wasu malamai min mallaki yahud daga wanda shehu tijani ya gama da su fi wujhatihi li baitillahi al-haram a tafiyar da yi zuwa ga aikin haji wannan tafiyar sa ta farko kenan ya gama da wayannan bujumai suka babbashi abubuwan da suka bashi amma duk da haka ne yayi ya bari a ce ya lakana ya ce a'a shi ba ta mutane yake ba shi ta kansa yake so da haka shehu tijani ta tafiya har za mu zo kuma gashi nan ubada za raja'a fi sahara ثم اتى مدينه الجدار ودرس التفسير والعلم وجد في قرء باب الملك المولى سمد فاحتاز ما احتاز من العباده والحزم والتشمير والافاده وبارك البوارق البتي علي وظهر عوارق العز لدي فكان ينبئ يبتتن من رعاه لحسنه جميع من رعاه من مرعاه وكان يبتتن من مرعاه لحسنه جميع من رعاه فاقبل الناس عليه فضجر washarar da firar anu wani far to sai za mu faɗi kuma irin mutanen da ya gama da su a wannan tafiya ta shi ta yi ta aikin haji so da haka duk wanda ya ji wannan to ya san su bayan Allah ba lalaci a wurinsu babu kasala a wurinsu himmarsu kullum su kai ga manufarsu so da haka aka tashi da jani dama bai taɓa nufa abu ba sai ya yi bai taɓa farawa ba kuma sai ya kai ƙarshensa saboda himmarsa baya bari saboda ɗariƙar bayan Allah ɗariƙa ce ta ƙoƙari ba ɗariƙa ce ta kasala ba abubuwan kurun da suke shi wajen mutum ya duba a hazabu wa auradu ya sai ba don walitaka ba maka ce yaushe mutum zai yake karanta wannan gurdai na safa daban na rana daban na dare daban na la'asar daban na azahar daban ka gani ko rana ta fito daban rana za ta faɗa daban gashi nan dai sai ka ce to shi su ma suke da lokaci ne ga jama'a mabiya ga haƙƙin iyali ka gani ko ga harka ta rayuwa shi ne shi suke samun ma suke irin wannan abubuwa ne in ba dan aikin walitaka ba sai ka tsarika ta waliyan Allah ta bayin Allah tsarika ce ta ƙoƙari ba tsarika ce ta wasa ba da ka shi sai ya ce faqum mujtahid wa jidda fil ahmadiyyati wada an kama yuri an zalika ce ta kokari da kai mutuka gurgudan kokarin ka gurgudan abin da zaka samu da kadir ma tuhibu tanaluko tanalu imdadu wal qawm hadha wal qawm hadha qalu zan haka kokari da dagewa shine a cikin ta ba kasala ba babu kasala a cikin ta fatiha da salatul fatiha غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين اللهم صل على سيدنا محمد هذه لا تزال الجنه ثم بها وتسير الحمد لله.